yanzu kociya tsoho Jose Mourinho har yanzu dai Madrid dai na rasa me yasa Madrid ba za ta haƙura da wannan ana tabbatin wannan. Na ga wani rubutu an ce a cikin yarjejeniyar da aka yi da shi guda 3 ce. Abu 3 suke so ya musu, matuƙar bai musu ba to za su iya, kuma a cikin contract ɗin ina ganin kamar shekara 2 ne. Na uku da suke magana shine na farko ya ci La Liga. To kuma cin La Liga ya fi musu wahala akan champion ma. Saboda idan ka lura shekaru 10 da suka wuce za ka ga Madrid bai fi sau 2 suka iya cin La Liga ba a shekaru 10 da suka wuce. So za ka ga tarihinsu a La Liga za ka ga tun bayan shigowa irin su zuwan Barcelona nan, zuwan su Messi ɗin nan, gaba ɗaya La Liga za a iya cewa kusan kaso 70 daga wannan lokacin zuwa yanzu za ka ga wannan Barcelona ne suka mamaye. So a cikin wannan ɗin ka ga zai ci La Liga sannan kuma ya je champion, aƙalla ya je semi final. Shi ne abin da a cikin yarjejeniyar da suka yi, sannan kuma ya kula da wannan na tarbiyya ko kuma wannan na 'yan wasa irin indiscipline, ya yi gyaran rashin ɗa'a da ake fama da shi a ƙungiyar. To shi ne alƙalukan da aka wannan, shi kuma sun yarda za su ba shi da abin da yake so daidai gwargwado. Su management ɗin shi ma ya ba da shi kuma ya ce zai yi iyakacin ƙoƙarin shi a wannan. To shi ne yarjejeniya. Amma babban abin da ya sa suka kawo shi shine discipline. Discipline, akwai ƙarancin discipline a Madrid. Kuma ni ina ganin cewa wannan abun ba wani abu bane mai wahala. Zai iya a yanayin Barcelona ta yanzu za ka ga ba ta kai ta da ba. Don ya zo ya ci La Liga yanzu in dai sun dage ba wani abu bane mai wahala. Ina ganin cewa idan ya zo ɗin zai iya ci, ko bai ci La Liga ba zai iya kai su wataƙila semi final ɗin. Kuma in discipline ni na san ba shi da matsala da discipline, saboda coach ne wanda zai iya sa ma zuciya ka je ka buga. Ka san duk Sergio Ramos ɗin nan da ake magana, ƙashin bayan ƙoƙarinsa za ka iya kallon Mourinho ne. Dan da a lokacin zuwan Mourinho sai ya ɗago martabar shi, da Sergio Ramos bai kai haka karsashi ba. To tun daga nan ne kuma Sergio Ramos da ya karɓa ya ci gaba da ƙoƙari har ya zama ana magana ɗan bal ne na duniya ma babu kamar shi. Yana ɗaya daga cikin 'yan bal na baya a duniya gaba ɗaya wanda ake magana a kansu. Amma gaskiya Mourinho ya ba da gudunmawa sosai wurin dawo da wannan ɗinsa. Ka san kowane player wani coach ne yake zuwa ya sa mai karsashi ka ga ya kama kawai ya ci gaba. Zuwan Mourinho zai